Jama'a assalamu alaikum. Muna gabatar muku da fasihin mawaki mai suna Haruna Stamina. Assalamu alaikum masoya. Babu lokacin da zan cika ku da surutu, amma za ku iya samun mu a cikin channel ɗinmu mai suna Alkhairi TV Plus da Nasara TV Plus. Kar ku manta, ku danna mana subscribe da kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode masoya. Fasihin makaɗi, me za ka ce game da wannan fasihin mawaƙin? Wannan mawaƙi yana da basira sosai, dan ne ya gado ni ma yana da basira sosai. To yana za a dinga samun ayyukansa? Za ku rinka samun ayyukansa a Nasara TV Plus da kuma Alkhairi TV Plus. Za ku rinka samun sababbin ayyukansa, waƙoƙi da kuma Mun gode.